amma a ce wai in yaro in aka yaye yaro za a yi sadaka, in yaro ya iya tsayuwa za a yi sadaka, in ya iya zama za a yi sadaka, in ya iya tafiya za a yi sadaka, in ya fara yin magana za a yi sadaka. wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, malam an yaye mani yaro, an yaye yaro na gab da wannan wata mai albarka, sai matata ta ce wai sai an yi sadaka, sai na ce mata babu wata sadaka da ake yi. Shi ne ta ce to ka tambaya, to malam shi ne na tambaye ka. To kai can gida ka kasa aikin, ni za ka turo mashi, ni za ka hada da ita kenan. Kamata yi ka je kai magana da ita. Alal haƙiƙa idan aka tashi yaye, abinda na san ana yi shine shawara tsakanin miji da mata ko tsakanin uba da ɗa. Abinda ake yi ya kajunansu shine shawara, a yi shawara, a tantance magana guda ɗaya, a tantance abu guda ɗaya wanda zai tsaya ya yi yadda za a yi yaye. To wannan shine shawarar da ake yi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawlud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun bi waladiha wa la mawludun lahu bi waladihi wa 'ala al-warith mithlu dhalik fa in arada fisalan 'an taradin minhuma wa tashawur. wannan ita ce aya. fa in arada fisalan, idan suka yi nufi su yi yaye, an taradin minhuma akan yarda tsakaninsu, ma'ana baban yaron ya yadda a yaye yaron, innan yaron ta yadda a yaye yaron, wata shawurin sun zanna sun yi shawara sun tattauna, wala junaha alaihima, wannan babu laifi a cikinsu. amma a ce wai in aka yaye yaro za a yi sadaka, in yaro ya iya tsayuwa za a yi sadaka, in ya iya zama za a yi sadaka, in ya iya tafiya za a yi sadaka, in ya fara yin magana za a yi sadaka. To in ya jawo miro ya fashe miro, shi kuma me za a yi? ina fata an fahimci wannan. in ya jefa takalma cikin murhu suka kone, shi kuma me za a yi? idan yaron ya rashin lahiya, zawon haƙora ya rashin lahiya, ya rame ya fita hayyacinsa, shi kuma me za a yi? idan ta ce maka dole sai ka yi sadaka, ka ce mata kai kullum cikin sadaka kake, saboda abincin da kake ci da ta har yaron yana samun ruwan nono, shi ma sadaka ne. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ma taj'alu fi imra'atika sadaka, har abin da kake sanyawa a cikin bakin matarka shi ma sadaka ne. so haka da ni ban san wani nasi karara ba wanda ke nuna cewa idan an yaya yaro za a yi sadaka, ban san wannan nasi ba, kuma ita ban san inda ta samu shi ba. wallahu ta'ala a'la wa a'lam.